Zan abar kyara da ƴaƴana da zaujina, an tara mun gayya gidana har da dukana. Abin tausayi wayo shahadar Sayyida Zahra, sun karya kofata shi mai basu umarnin, ya san ina bayan kyauran nan ya matse ni, da kusa jikin kyauran kirjina ta huda ni. Haƙarƙarina ya karye kuma sun yi min rauni, ke warkata da mana. Haila ilahi ya ɗauke mata, ga ta budurwa ta tabbata, an yi ta tun kamin Adamu, can gullahu gaban Adamu, don abinta a kai Adamu. Kun ji bayanin tushe mata, annabi ya faɗi kofar mata, ba shi da musgun ya tabbata, annabi ya ce tsokar shita, ko wata be ta fayayi kurkuta, annabi ya faɗi kofar mata, ba shi da musgun ya tabbata, annabi ya ce tsokar shita, ko wata be ta fayayi kurkuta. Annabi sadda ya je aljanna, sai ya ci noda da binon tana, sadda ya ci shi maniyin tana, an kai faɗi mata tabbata, kun gani tarihi ya faɗi, ni kuma mai waƙa na faɗi, don ga da binon nan mai maɗi, an kai faɗi mata tabbata, kai ku tsaya duka in kungiya, kila wasu ku siyo tambaya. ‘Ya’yan annabi duk duniya nan gun faɗi masun tabbata, ya ka tsaya zan nuna maka, kun gani annabi tun can maka, an yi mishi gorin ɗaɗa maka, ya zan abtara zai tabbata, to sai Allah ya yiwo mishi don nan sai bayi. Sun ce annabi in ya mace ba shi da ɗaɗa dusu mace, sun ce Kasimu ma ya mace, ya zan abtar zai kunyata, to sai Allah ya yiwo mishi nan wahayi daɗa nan zo mishi, ga Alkausar an bayyanci faɗi har da duniya kaza, duniyan manzon nan duka har da imamai shi a duka, ba ta zuwa hammar mali duk da can suka duka kaza, shi ko wanda ya ce altara ya baku ba shi da komai, shi kuma annabi da ba hara har da umai na fatikar kaza.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب إله العالمين صلى الله على وآله الطيبين الطاهرين لا سيما بقية الله في أرضيه أرواحنا له فداء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تو أديدي لوكا تشند ميكي حدوة سبو دا إتوانا مناسبة ميرددي نا شهادة الصديقة الطاهرة عليها السلام من أفارا و da gabatar da ta'aziyya ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kamar yanda kuma muke gabatar da ta'aziyya ga mijin sayyida alaihi salam amirul mu'minin alaihi salam kuma kamar yanda muke gabatar da ta'aziyya ga ayyanta gabaki ɗayan su al-a'immatul ma'sumin musamman ma na ƙarshen su sahibul asr wa zaman ajalallahu farajahu sharif haka kuma muna gabatar da ta'ziya ga waliyul amril muslimin imam khamna'i dama zillahul warif kaman kuma yanda muke gabatar da ta'ziya ga maulanmu da kuma dalilin mu zuwa ga Allah madaukakin sarki Maulana Said Zakzaki hafizahullah kuma haka muke gabatar da ta'ziya da juyayi ga al'umma musulmi gabaki daya to babu shakka kamar yadda muka sani shi al'amarin juyayi wani abu ne wanda ya kasance mai tarin muhimmanci wato wani juz'i ne wani bangare ne na wannan addini namu wanda yake da tarin fa'ida yake da tarin muhimmanci saboda ko ba komai su magabatan a'immatu ahlil bait alaihimus salam sun ce uhyu amrana rahimallahu man ahya amrana suka ce mana muraya al'amarin su kuma Allah ta'ala ya ji kan duk wanda ya raya al'amarin su to ashe raya al'amarin su ya hada kamar yadda muka sani da farin ciki da farin cikin su da kuma juyayi da juyayin su shi yasa muka yi mauludoji nasu tun daga fiyan halitta har zuwa sauran ainihin wato ƴaƴansa tsarkaka muka yi wato mauludojin su to haka kuma lokacin ainihin wato juyayi shi ma wani bangare ne muhimmi ta yanda zai kasance ainihin wato mun yi juyayi mun taya su ainihin wato bakin ciki don gane da masa'ib wanda suka same su to saboda haka zamu ga cewa wannan taro namu ya zo a wannan babi shi wannan abin da ya shafi wannan taro na juyayi to ya kasance ainihin wato ramzi ne na nuna kauna manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa abshir almar'u ma man ahabba yawmal qiyamati cewa albishirin ku mutum yana tare da wanda ya kaunata gobe kiyama to kuma bayan da za a yi ya zamana kenan cewa ka kaunaci mutum face sai kai farin ciki da farin cikin sa kuma kai juyayi da juyayin sa saboda haka wannan taro namu ya kasance wato ya zo a cikin wato wannan tsari na abinda ko biyayya ga umanni wanda su magabata suka gaya mana cewa muraya al'amarin su kuma Allah ya ji kan duk wanda ya raya al'amarin su saboda haka shi yasa muke yin taruka na farin ciki da abubuwan da ya same su na farin ciki kuma in abin da ya kasance na juyayi ya bijiro ya zamana kenan cewa ainihin wato mun yi taruka mun nuna juyayin mu
dangane da abin da ya same su tare da kuma yin bayani akan hakikanin menene ya faru. To babu shakka wannan wani janibi ne mai tarin muhimmanci ainihin wato dangane da umarce-umarce wanda su magabatanmu suka bamu. To yago dangane da har wala abin da ya shafi muhimmancin juyayi da nuna ainihin wato damuwa dangane da abin da ya shafi wato masa'ib na ahlul bait alaihim assalam, an samu daga ɗaya daga cikin wato a'imma Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya hayyana cewa li kulli shay'in thawabun illa dam'a fina. Imam Sadiq alaihi salam yace duk wani abu, duk wani aiki wanda za a yi a musulunci yana da lada, amma digon hawaye saboda mu, saboda ahlul bait alaihim assalam. To Imam Sadiq alaihi salam yace wannan aikin yafi karfin mala'iku, Allah kadai shi ya san wato ladan wannan aiki. To saboda haka zamu ga cewa ashe kenan juyayi da zubda hawaye dangane da ainihin wato al'amarin su al'amari ne wanda ya kasance babba mai tarihi muhimmanci. A wata ruwayan Imam Sadiq alaihi salam har wala yana cewa nafasul humum ko nafasul mahmum li zulmina tasbihun, nafasul mahmum li zulmina tasbihun, numfashin mai bakin ciki saboda zaluncin da aka yi mana, to wannan tasbihi yake. Ga wani mutum yana cikin bakin ciki saboda zaluncin da aka ma ahlul bait alaihim assalam, to numfashin da yake yi to ana rubuta mishi tasbihi. Yanzu kamar wannan taro namu, duk numfashin da kai ana rubuta maka tasbihi. To saboda haka ashe kenan shi kanshi nuna damuwa da ainihin wato nuna bakin ciki dangane da bakin cikin su, wannan wata ibada ce babba muhimmiya. Kuma kamar yadda har wala shi Imam Ja'far Sadiq a karshen wannan hadisin yake cewa wa hammuhu lana ibada, bakin cikin da mai bakin ciki zai dangane da mu, to wannan yayi ibada. Duk lokacin da ka tuno da abubuwan zalunci wanda suka samu ahlul bait alaihim assalam, ya zama na kenan cewa ka ji damuwa da bakin ciki akan abin da ya shafe su, to wannan ibada ce. Bare a ce har mutun ya zubar da hawaye, to digon hawaye akan wannan ya zama na kenan cewa Allah kadai ya san wato ladan sa. To saboda haka zamu ga cewa ruwaye da yawa sun zo sun yi bayani akan abin da ya shafi wato muhimmancin nuna damuwa dangane da wato masa'id wanda suka same su. Kuma har wala ya kammala hadisin yana cewa wakitmanu sirrina jihadun fi sabilillah, duk lokacin da ya kasance wato kiyaye asirai na ahlul bait alaihim assalam, wannan ainihin wato jihadi ne fi sabilillah. To saboda haka muna ambaton wa'annan kalmomi a babin shimfiɗa cewa wato abin da ya shafi muhimmantar da irin masa'ib da razaya da tashe-tashen hankula da bakan ciki wanda suka shafi ahlul bait alaihim assalam, wannan wani abu ne wanda nasosi sun yi umarni dangane da su magabatan mutun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da immatu ahlul bait alaihim assalam sun zo sun yi bayani akan wannan, wanda zamu ga cewa koda ma nasi bai yi bayani ba, hankali zai hukunta wannan cewa ainihin wato alaman kauna ita ce duk lokacin da wanda kake kauna yake cikin damuwa, to kai ma za ka kasance kana cikin damuwa. Lokacin da yake ya kasance cikin farin ciki, to za ka kasance kana cikin farin ciki. To wannan kenan. To labas dangane da ita wannan munasaba tamu ta abin da ya shafi wafati ko shahadan as-siddiqatul kubra alaiha salam, to ba laifi mu dan yi shimfiɗa mu ƙara tunatar da kawunan mu irin dimbin matsayi da ɗaukaka wanda Allah ta'ala ya mata, don wannan shi ma har wala yau zai ƙara
haskaka mana ya ƙara nuna mana wato girman ita wannan musiba irin wannan ainihin wato ta'annuci wanda aka yi ma Siddiqatul Kubra alaihi assalam saboda gurgurdan yanda muka san wanda ita musiba ta fada masa to kuma gurgurdan zamu yanda zamu fahimci wato girman ita wannan musiba to duk dai abinda za a fada don gane da Sayyida alaihi assalam wato ba zai wuce wani dan kwarzane ba wani dan digu a cikin teku kamar yanda zai kasance ainihin wato duk wani bayani don gane da mahaifinta shi ma ba zai wuce ainihin wato wani dan digo ba dan ket a cikin teku to zamu ga cewa idan aka yi la'akari da irin dangogin girma da daukaka wanda Allah ta'ala ya mata to zamu ga cewa to babu shakka alkadarinta babba ne sannan kuma waɗanda suka yi mata ta'annuti to babu shakka zamu ƙara fahimtar girma dangane da irin wato wannan ta'annuti da suka yi mata sanannen abu ne cewa ita sayyidatu nisa'il alamin as-siddiqatul kubra fatimatul zahra alaiha salam ya zamana kenan cewa in muka dubi abubuwan da suka faru tun kamin zuwan ta ma duniya da lokacin zuwan ta duniya da kuma bayan zuwan ta duniya zamu ga cewa suna ƙara yi mana nuni don gane da wato girma da daukaka wanda Allah madaukakin sarki ya mata ta yanda ya zamana kenan cewa na'am in muka hangi alkadari da matsayi irin na mahaifinta wannan yana ƙara nuna mana ainihin wato tushenta da asalinta haka kuma abin da ya shafi ainihin wato girma da daukaka na mahaifiyanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada ya ce musuluncin nan bai tsayu ba sai albarkacin abubuwa guda biyu takobe mijinta Imam Ali da kuma duke mahaifiyanta wato Nana Khadija al-Kubra alaiha salam to wanda zamu ga cewa duk dai ita sayyidatuna Fatimatu Zahra alaiha salam kewaye take da dangogin girma kuma mun san cewa hatta kamin wato ita sayyida ya zamana kenan cewa a dauki cikinta sai da ainihin wato Allah madaukakin sarki yayi mata wani shiri na musamman kowannen mu ya san yanda mala'ika yazo ya karanta ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam gaisuwa yace mishi Allah ta'ala ya umarce ka da ka kaurace ma iyalinka tsawon dare 40 kuma haka aka yi ya zamana kenan cewa fiyan halitta ya kaurace ma iyalinsa tsawon wato wayannan darare 40 ya zamana kenan cewa yana ibadoji yana azumi yana raya darare to kuma ya zo cewa a lokacin da fiyan halitta ya kaurace ma ita Nana Khadija alal haqiqa ya kasance wato ya ji ainihin wato nauyin wannan kaurecewan saboda kaudan da yake mata har ma yakan aika mata da sako a wata ruwa ya zo kan cewa ainihin wato fiye halitta yakan aika mata da sako yana ce mata falata zunni ya Khadija illa khaira yace wannan kaurecewan da aka yi miki ya Khadija kada ki zaci komi sai alheri fa inna Allah azza wa jalla la yubahi biki kirama malaikatihi fi kulli yawmin miraran yace albishirinki Allah madaukakin sarki duk wannan kwanakin da na kaurace miki kullum ba so ɗaya ba ba so biyu ba miraran Allah ta'ala sai ya zabo gaggaga manyan manyan hamshakan mala'iku sannan sai ya nuna musu ke irin alfahari da ke to saboda haka ya zama kenan cewa yana bata hakuri saboda tsawon ainihin wato wannan lokaci da ya kaurace mata to saboda haka kuma saboda ainihin wato girman matsayi wanda take da shi sai ya zama kenan cewa Allah madaukakin sarki kullun yana ta ainihin wato yin alfahari da ita tsawon wannan lokaci da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance ya kaurace mata to wanda zamu ga cewa duk dai wannan yana ƙara nuna mana alkadari da girman wanda za a haifa kuma kamar yanda ruwaya suka nuna a ƙarshen wannan lokaci an kawo mu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam
abinci daga aljanna wanda da wannan yayi bude baki kuma ya kusanci iyalansa kuma da wannan nutfa din wannan ruwan mani wanda asalin sa daga aljanna ne da shine aka yi cikin wato kenan Nana Fatima alaiha salam to wanda zamu ga cewa ashe kenan tun farko ma asalin ta ya kasance daga aljanna ne kamar yanda kowanne mu ya sani to kuma bayan haka sai zamana kenan cewa abubuwa da dama sun faru tun tana ciki yanda take magana da ainihin wato mahaifiyanta har ma ya zamana kenan cewa aka zo aka haife ta kuma yanda ya kasance ainihin wato tun ran da aka haife ta irin ainihin wato tasbihohi da azkar wanda ta yi da abin da ya kamata haka wannan ya kasance ainihin wato duk shi ma dai sananne ne a gare mu to a rayuwar halin zamu ga cewa na'am matsayi na ita wannan bayar Allah wani abu ne wanda ya kasance ainihin wato sananne ta yanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a ruwayoyi da yawan gaske ya an karar da mu don gane da matsayin Nana Fatima sayyidatu nisa'il alamin alaiha salam ya shahara daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa faman adha ha faqad adhani cewa duk wanda ya cutar da ita to ya cutar da fiye halitta anan kaga a wannan ruwa ya zamana kenan cewa fiye halitta bai bambance ba tsakanin shi da ita ya nuna cewa da shi da ita duk ainihin wato abu ɗaya ne kuma yace wa man azani faqad azallaha kuma duk wanda ya kasance ya cutar da ni ya cutar da ainihin wato Allah madaukakin sarki kuma kamar yadda muka sani masu mantiko suna ce akwai abin da suke ce maqasimul mushtarak in aka kawo jumloli guda biyu to sunan da ya maimaito a cikin jumlolin sai a dauke shi sai a kai ga natija kaga misali nan ba ya ce faman azaha faqad azani ba to kaga azani anan nan kuma sai ya ce wa man azani faqad azallaha kaga azani azani ya abin nan so in muka cire wannan azani wanda shine qasimul mushtarak wato ma'anarsa cewa faman azaha faqad aza azallaha wanda ya cutar da ita ya cutar da Allah ta'ala a gani a hankalci haka yake to yanzu in mutun ya tsaya yana tunani don gane da irin wannan babban matsayi ya yake wanda za a ce ga wata baiwar Allah wanda ya taba ta ya taba Allah ta'ala wanda ya cutar da ita ya cutar da Allah ta'ala kaga wannan matsayi ai ya kai inda ya kai wani matsayi ne kuma ya wuce wannan wanda za a ce ga wata wanda in misali mutum ya taba ta in mutum ya taba ta to ya taba Allah madaukakin sarki ne yanzu ka duba misali akwai ruwayoyi wanda suke bayani dangane da su awliyaullah waliyan Allah madaukakin sarki wanda yazo kan cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi kamar yanda yazo hadisi kudusi cewa wanda yayi gaba da waliyin Allah ta'ala to Allah ta'ala ya shelanta mishi ya shelanta yaki a kan shi kuma ruwayan harwala suka yi bayani kan cewa bawa ba zai gushe ba yana samun kusanci zuwa ga Allah ta'ala ta hanyar kiyaye farillai kuma duk lokacin da yana filfili kuma yana ƙara samun kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki to irin wannan wanda ya kiyaye farillai da nahil fili to shi wannan waliyin Allah ta'ala ne kuma Allah ta'ala ya ce in an taba shi an taba Allah ta'ala to amma idan muka dubi kamar yanayi na ita siddiqatul kubra alaiha salam ruwayoyi sun yi bayani kan cewa wato kenan Allah ta'ala yana yarda da yardanta kuma yana fushi da fushinta kamar yanzu wannan wanda muka karanta cewa wanda ya cutar da ita to ya cutar da Allah madaukakin sarki to idan ya zama ne kenan cewa sauran su manyan mutane da sauran waliyai da sauran ainihin manyan bayan Allah ya zama ne kenan cewa ainihin wato kenan al'amarin su ya zama ne cewa
wato kenan suna samun kusanci zuwa ga Allah ta'ala ta hanyar kiyaye nafilfili da abin da ya kamata aka to ita nata yanayin sai aka yi batun cewa wato kenan Allah ta'ala yana yarda da yardanta kuma yana fushi da fushinta wato ma'ana in Allah ta'ala zai yarda sai ya duba ga me ta yarda da shi sanan yarda in kuma zai yi fushi sai ya duba me ta yi fushi da shi sai ya yi fushi ka san waliyin Allah yana fushi da fushin Allah ne in aka taba al'amarin Allah ta'ala sai ya fusata waliyin Allah yana fushi da fushin Allah to sai ga wata ita Allah ne yake fushi da fushinta kuma yake yarda da yardanta to wannan babu shakka zai yi mana ishara don gane da irin dimbin matsayi wanda Allah madaukakin sarki ya kasance mata ta yanda ya zama kenan cewa al'amarinta na musamman al'amarinta ya kasance ya bambanta da sauran ainihin wato mutane to zamu ga cewa alal haqiqa a wurare da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayani don gane da wato ita sayyida alaiha salam da abin da ya shafi ayyanta da abin da ya shafi wato mijinta a wata ruwaya ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya kama hannun wato hasanain Imam Hassan da Imam Hussein kenan alaihi assalam sai yake cewa man ahabbani wa hadaini wa abahuma wa ummahuma kana ma'i fi darajati yawmal qiyamati yace wanda ya kaunace shi fiye da halitta kenan da wayannan guda biyu dama Hassan da Hussein suna hannun shi yace wanda ya kaunace shi ya kaunaci wayannan guda biyu da mahaifinsu Imam Ali kenan wa ummahuma da ita ainihin wato Sayyida Az-Zahra alaiha salam kenan yace kana ma'i fi darajati yawmal qiyamati yana daraja yana matsayi daya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam gobe kiyama wannan daraja ce babba wanda ya kaunace su to ga irin matsayin sa to su akan kansu to kuma su ya suke idan ya kasance albarkacin su mutun ya kasance yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a daraja guda to su kuma wanda aka kai wannan matsayin saboda su kuma ya suke ha gani to wanda za ka ga cewa alal haqiqa malamai sun yi nazari kuma sun yi sharhi akan irin wayannan ainihin wato hadisai kamar yanda yazo a cikin littafin irshadatul rabbaniya na Shehu Ahmad Tijani Abul Abbas ya kawo wannan hadisi sai ya ce don abin da ya faru shine ana muhawara ne cewa tsakanin ita na Fatima da ainihin wato sauran sahabbai wane ne yafi matsayi ana muhawara ne to shine sai shi Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya kawo wannan hadisin da muka karanta yace abin da ya faru ma lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wato gidan Nana Fatima alaiha salam sai ya samu ita Sayyida Az-Zahra alaiha salam tare da ayyanta guda biyu a gabanta kuma mijinta yana gefe yana bacci to sai ya ambaci wani hadisi lafazin sa ya dan bambanta da wannan wanda aka kawo mana abinda shi ya ambata a wancan hadisi sai ya ce innaki wa hadaini wa zaliki na'im ma'i fi darajatin wahida fil janna yace mata da ke da wayannan yaranki guda biyu da mijinki wancan wanda yake bacci to kuna matsayi ɗaya tare da ni ainihin wato a aljanna to sai shi Shehu Ahmad Tijani istinbati daga wannan hadisin yace wannan ya nuna cewa su ahlul kisa a matsayin cewa ainihin wato kenan ga abin da fiye halitta ya faɗa don gane da su to a cikin halitta ga baki ɗaya babu kaman su shi ba yana batun sahabbai bane yace da annabawa da manzanni da duk kowane ne banda su biyar din nan kakaf a halittar Allah babu kaman su saboda haka in kana Tijaniya ka san me kake wannan shugaban Tijaniya ya faɗa a littafin sa Irshadatul Rabbaniya kuma a hankalce in dai mutum yana da hankali yana karanta wayannan hadisai abinda zai fahimta kenan cewa ainihin wato su fa wayannan bayan Allah a cikin halittar Allah madaukakin sarki gabaki ɗaya babu kaman su to saboda haka zamu ga cewa ainihin wato kenan ita
sayyida alaiha salam ta zamana kenan cewa ainihin wato tana da ainihin dangoji na ainihin wato kenan daukaka wanda Allah madaukakin sarki yayi mata a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya ma ita nana wato sayyida Fatima Zahra alaiha salam yana cewa man salla alayki ghafara Allahu lahu wa alhaqahu bi haythu kuntu min aljanna agani yana cewa ya bunayyata yake yar yake wato diyata man salla alayki ghafara Allahu lahu duk wanda ya miki salati to Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi zanubin sa wa alhaqahu bi kuma zai riskar da shi kuma ya riskar da shi tunda ma fi'li madi ne ya riskar da shi haythu kuntu duk inda fi yan halitta yake to albarkacin salati ga sayyida Allah madaukakin sarki Allah madaukakin sarki zai gafarta mu mutum kuma ya riskar da shi inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace haythu kuntu min aljannati duk inda fi halitta ya kasance wato aljanna kenan a gani to shine to Allahumma salli ala sayyida sayyidatuna az-zahra alaiha salam ko bala ko lura ba wanda ya mata salati yace Allahumma salli ala siddiqatul kubra ko Allahumma salli ala sayyida az-zahra ko Allahumma salli ala Fatima alaiha salam yayi salati kenan to wanda ya wannan ya zamana kenan cewa Allah madaukakin sarki zai gafarta mishi zanubin sa kuma ya riskar da shi ga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda fiye halitta yake to irin waɗannan dangogin daukaka da girma suna ƙara fahimtar da mu alal haqiqa mustawa da daukaka na wannan bayar Allah ta yanda ya zama da kenan cewa in salati a gare ta yana gafarta zanubi kuma ana riskar da mutum tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda ainihin wato yake kenan wato za a riskar da mutum tare da fiye halitta a aljanna kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har wala watarwa yana cewa ana harbun liman harabahum wasilmun liman salamahum wa aduun liman aadahum to wanda zamu ga cewa fiye halitta a wannan shahararren hadisi shima yana cewa shi yaki ne ga wanda ya yake su wato shima yana yakan wanda ya yake su kuma ainihin wato shi zaman lafiya ne ga wanda ya kasance wato ya zaman lafiya da su kuma maki ne ga wanda ya gaba da su saboda haka wa'annan ruwayoyin suna karantar da mu cewa abubuwan da zamu je mu ci karo da su can gaba don gane da shahadan as-siddiqatul kubra alaiha salam nan gaba don gane da wato hujumin da aka yi mata da abubuwan da aka yi mata to alal haqiqa fa an yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tunda ya riga ya bayani cewa ainihin wato wanda ya yake su su ainihin wato ya'an nasa to ya yaki fiyayen halitta ne wanda ya kaunace su kuma ainihin wato ya kaunaci fiyayen halitta ne to shine to saboda haka zamu ga cewa alal haqiqa sayyida alaiha salam Allah madaukakin sarki ya mata wato dangogin baiwa da girma ainihin wato da daukaka to ya zo har wala yau an samu daga wato Imam Bakir kenan alaihi salam yana bayani a wata ruwaya cewa wata rana Imam Ali alaihi salam ya tambaye ta wato ya kasance yana jin yunwa ne sai ya tambaye ta yace shin muna da wani abinci muna da wani abu wanda zan iya ci a gidan nan sai ta ce mishi a'a tace ai tsawon kwana uku ba mu da abin da ainihin wato za a iya ci to har sai Imam Ali alaihi salam yayi mamaki yace to ya baki bani labari ba ya baki gaya mini ba ya baki tambaye ni ba ki sanar da ni cewa fa ba abinci a gidan to shine sai ita nana Fatima alaiha salam take cewa na hani rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an as'alaka shay'an tace ai mahaifinta fiye halitta ya hana ta akan ta tambaye shi komi a rayuwan
sayyida Fatima Az-Zahra alaiha salam rayuwanta gaba daya koso daya bata taba tambayan Imam Ali komai ba daidai da gishiri a gida tace yau ba gishiri bata taba yi ba a rayuwanta kakkab bata taba ce mishi ba kaza ba a gidan ko ruwa ne ma tace ba ruwan sha a gidan bata taba yin wannan ba kaga wannan darasi ne babba ko kaga in aka ce sayyidatu nisa'il alamin ai ba da baki ne kawai ake wannan magana ba tayi abinda sauran mata kakkab ba su sani ba basu ba kwana uku ba abinci yace ah shi fa yana jin waya me ake ciki ne a gidan ne sai tace ai ba abinci sai to yace mata to me yasa baki ga mini ba sai yace ai mazala sallallahu alaihi wasallam yace mini kada in taba tambayan ka komai to kaga wannan shi ma darasi ne babba don gane da yanda ita nana Fatima alaihi salam ta gudanar da al'amarin ta bata tambayan Imam Ali komai to ya yanzu in aka koma gida iyalinka tace maka ba kaza ba nace fa ne ba sai ka ce to a Husaini an ce kaza kaza an ce ai nana Fatima bata tambayan Imam Ali komai haka zaka yi to wannan kaga ba an baka makami ne ba ko yawa sai kai koyi da Imam Ali wanda shi ma baya jira a tambaye shi a gani duk abin da ya lura cewa in ya sani dai babu to shi ma zai je ya samu a gani to shine to saboda haka kai ma abin da ya kamata kai shine ba za ka jira a tambaye ka ba kai ne za ka je ka samu haka ake shi ba za ka ainihin ki samuwa bane misali ko ya zama ne cewa in an tambaye ka ce to ai ba haka nana Fatima take ba to shikenan ruwan ya zo kan cewa a wannan lokacin sai Imam Ali alaihi salam ganin halin da ake ciki a gida sai ya fita yaje ya samu rancen wayansu kudi to yana dawa bayan ya samu rancen kudi sai ya ci karo da wani sahabi babba daga cikin ainihin wato shi atu ahlul bait ana ce da shi Miqdad wanda yake sananne ne yace Miqdad me ya fito da kai yace ai yunwa yace ainihin wato ina fama da yunwa ne ya amiral mu'minin yace to sai shi ma Imam Ali ya mishi bayani yace ai ni ma abin da ya fito da ni kenan amma naje na samu rancen wayansu kudade kuma zan fifita ka da su wato zan fifita ka akan kaina da su sai ya bashi wannan kudin da yaje ya karbo rance sai ya ba Miqdad saboda haka sai ya kasance ba komai a wurin shi to lokacin da Imam Ali alaihi salam da ya isa gida sai ya samu cewa ashe lokacin da baya na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo shi baya na to saboda haka sai ya samu fiye halitta a gidansa kuma ya samu ita ma ainihin wato sayyida alaihi salam tare da fiye halitta suna zaune to kuma a gaban su sai ya ga wato wani katon kwano kamar irin abin da za a ce ma kwalla a wannan zamani wato katon kwano ba kamar abin da ake ce ma kwalla rufaffe to sai ya zama kenan cewa lokacin ita sayyida alaihi salam tana sallah to lokacin da ta idar da sallah sai ta jawo wannan jafna din wannan katon kwano din ko kwalla din to sai ta bude sai shi Imam Ali ya ga kwanon cike yake da ainihin wato nama da khubza kamar misali burodi kenan watakila a wannan zamani to shine to sai yana ta mamaki alhali ya fita ba abinci a gidan tsawon kwana uku to kuma da ya dawo sai ya ga ainihin wato wannan katon kwalla din cike da abinci nama da gurasa sai yake tambayan ita sayyida kenan yake cewa ya Fatima anna laki hadha qalat huwa min indillahi inna allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab Allahumma sallallahu فقال له رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ان الله يرزق من يشاء بغير حساب فاكلوا منها شهرا وهي الجفنه التي ياكل منها القائم عليه السلام وهي عندنا غني هو تو سبوره هكا امام باقر
alaihi salam dama shine mai wannan hadisi mai wannan ruwayan kamar yanda muka faɗa tun farko yace suka yi wata daya cur suna ci daga wannan ainihin wato kwano din wata daya cur kuma imam bakir alaihi salam yace wannan kwallon wannan kwano ainihin wato yana nan tare da su kuma daga wannan kwanon ne wato zai kasance wato shi wato qaim alaihi salam in ya bayyana daga wannan kwanon zai ci to saboda haka zamu ga cewa alal haqiqa akwai ruwayoyi ire-iren wannan masu yawan gaske wanda duk dai suna ƙara haskaka mana wato irin girma da ainihin wato daukaka wanda ainihin wato kenan Allah madaukakin sarki yayi ma ainihin wato ita Siddiqatul Kubra alaiha salam to wanda zamu ga cewa daga cikin girma da daukaka wanda Allah madaukakin sarki yayi mata shine abin da ya shafi isma nata wanda a hankalce irin yanda ainihin wato abubuwan da suka faru a rayuwanta ko kuma irin in aka yi la'akari da dangogin da girma da daukaka wanda Allah ta'ala ya mata to zamu ga cewa ainihin wato kenan akwai ishara don gane da wannan isma ne yanzu kamar wancan ruwayan da muka ambata dazu na cewa Allah ta'ala yana yarda da yardanta kuma yana fushi da fushinta to ba zai yu ya zamana cewa an kai mutum wannan matsayin ba face in sai in dama shi ma'asumi ne ai ka gani in misali aka ce mana ita sayyida alaiha salam Allah yana yarda da yardanta kuma yana fushi da fushinta to wannan yana nufin kenan cewa ai tun farko ba za ta yarda da wani abu ba sai abinda Allah ta'ala ya yarda da shi kuma ba za ta yi fushi da wani abu ba sai abinda Allah madaukakin sarki ya fushi da shi to mai hankali tun daga nan ma zai san cewa ai lazim ta zama ainihin wato ma'asumiya ce saboda kaga ainihin wato ma'asuma ce bare kuma irin ainihin wato ruwayoyi na kaman shi wannan ayatu tathir wanda Allah madaukakin sarki ya ambata cewa innama yuridu Allahu liyuthiba ankum ar-ritsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira wanda wannan nassi ne sarahatan cewa Allah madaukakin sarki ya tsarkake su ahlul kisa daga dukkan zunubi daga dukkan ainihin wato kazanta daga dukkan ainihin wato dauda to wanda zamu ga ce kenan ainihin wato alal haqiqa ita sayyida alaiha salam kamar yanda ainihin wato kowa ya sani ta kasance ainihin wato ma'asuma ce to wanda ya zama na kenan cewa kuma wannan matsayi na isma yana nufin kenan cewa duk abin da ta yi to wannan ainihin wato yardadde ne karbabbe ne a wurin Allah madaukakin sarki kuma kamar yanda ainihin wato ruwaye suka nuna cewa wanda ta yarda da shi to Allah madaukakin sarki ya yarda da shi wanda kuma ta ki shi to Allah madaukakin sarki ya ki shi to shine to wannan zai kara haskaka mana wato girban musiba da razaya wanda ya samu wato baitul isma gidan sayyida alaiha salam wanda sannu a hankali zamu kai ga tafasil ko da ainihin bayo ba misali a sauran lokuta ta kasance ainihin wato musawarari bayanai don gane da hakikanin abin da ya faru a gidan ainihin wato Siddiqatul Kubra alaiha salam to idan ya zama na kenan cewa irin waɗannan ruwayoyin suna mana bayani don gane da matsayinta da irin ɗaukaka da Allah madaukakin sarki ya mata don gane da misali ismanta da tsarkinta da ainihin wato kenan kusancinta zuwa ga Allah madaukakin sarki to wannan kaga a hankalce zai nuna mana cewa taba manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam kuma taba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam taba Allah ta'ala ne saboda haka ya zama na kenan cewa tana da wannan babban matsayi tana da ainihin wato wannan alkadari
a wurin Allah madaukakin sarki. To wanda kuma wannan zai ƙara nuna mana ainihin wato irin girman matsayinta da kuma ainihin wato kenan wato jarima wato munin ainihin wato irin abubuwan da ya zama na kenan cewa aka saukar a kanta. To ala'ita halin ita sayyida alaiha salam ya zama na kenan cewa ainihin wato matsayinta da kokarinta wani abu ne wanda yake wato a sarari, ta yanda ya zama na kenan cewa tsawon rayuwanta abinda take yi take ta kokari a koyaushe shine kokarin mayar da al'umma akan wato turba na shari'a. Ko ba a lura ba, za mu ga cewa alal misali tun tana da karancin shekaru, kowannen mu ya san misali irin daur kokari wanda ta yi a rayuwanta na Makka, har ma ake mata lakabi da ummu abiha, tare da karancin shekarunta tunda ana batun cewa fa shekaru biyar bayan bi'tha manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam na shekara 40 aka yi masa wahayi, to yana dan shekara 45 aka haife ta. To kuma kowannen mu ya san shekara 13 fiyen halitta yayi na bi'tha a nan Makka. To kaga 13 na in ka cire 5 8 kenan, wato kololuwan shekarun sayyida alaiha salam a Makka lokacin da aka yi hijira, to shekarun ta 8 fa. Saboda haka duk jihadin da ita sayyida alaiha salam ta yi a Makka, ta yanda ta fafata da su Abu Jahal, Abu Lahab da su Abu Wanene dinnan a nan Makka, irin ta'annutin da suke yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma take musu raddi, shekarun ta fa ba su kai 8 ba. Tunda kololuwan zance ma a lokacin da aka yi hijira ta zama na kenan cewa shekarun ta 8 kacal. To a wannan yanayi ya zama na kenan cewa ainihin wato ta yi ta kokari irin abubuwan da ta yi masu yawan gaske, wanda lokacin da ake Makka kamar yadda muka sani mahaifiyanta ta rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shiga cikin damuwa da bakin ciki kwarai da gaske, kuma shi ma Abu Talib ya rasu fiye halitta ya shiga cikin diyauci da damuwa da tashin hankali da bakin ciki. Amma sai gashi ita sayyida alaiha salam tare da karancin shekarunta tana masa ainihin wato wannan tasliya din, tana bashi hakuri, kuma waɗanda suke ainihin wato ta'annuti ga fiye halitta tana musu raddi wanda ya dace da su. To har ma ya kasance aka yi mata lakabi da ummu abiha. To a wannan yanayi shekarunta duka ba su wuce 8 ba, aka zo aka yi hijira aka koma can Madina, kuma kama har batun ainihin wato aurenta ya zo ya zama na kenan cewa aka aurar da ita. To daidai da ainihin wato lokacin auren nata, ita dai sayyida alaiha salam ta nuna irin wannan bajintan dai wanda aka santa da ita. Ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mata batun sadakinta lokacin da za a aurar da ita, sai ya ga ainihin wato rashin damuwanta da rashin kulanta, sai yace yake tambayanta to wannan bata gamsu da wannan sadakin bane, sai tace a ita bata ma bukatan wannan sadakin. Yace mata to ai me kike bukata a matsayin sadakin ki? Sai tace mishi, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda nake bukata a matsayin sadaki shine ka roƙan mini Allah madaukakin sarki ya bani ceton dukkan masu zunubi a cikin al'umman ka gobe kiyama. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To wannan ana batun duka kamar shekarunta kamar wajen 9 ne fa, tunda ana 8 aka koma can Madina, to wajen kamar 9 misali, ko matsawan a ce ko 10 ko wani abu misali, wa'annan dai dan wannan tsakanin ɗan shekaru kaɗan misali. To ya za a yi wanda take da wannan shekaru, mu a wurin mu karancin shekaru ne ko? To ya aka yi tunanin nata ya kera batun wannan rayuwar duniya, ita har a zuciyanta ma ta ga tashin kiyama, ita har a zuciyanta ta ga ma ainihin wa'ansu a cikin al'umma nan suna kokoyan da za su tsira, ita a zuciyanta har tana ganin cewa ma dai a bata ceton wa'annan wa'anda ainihin wato
za za in ba wannan ceton ba za su halaka. To kamar yanda yazo a riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ta'ala don gane da wannan abin, kuma a wannan riwayan yazo kan cewa mala'ika Jibril yazo da ainihin wato wannan wani kyalle na batun ceton sayyida alaihi salam ga al'umma, kuma yazo kan cewa lokacin shahadanta da ta yi wanka ta umarci Asma bintu Umais cewa ta sa mata wannan kyallen a kirjinta a lokacin da za a yi mata likafai. To wanda za ka ga cewa in mace yar shekara 9 ko 10 misali za ta yi wannan tunanin, to yaya hakikanin ainihin wato wannan baiwa Allah? Allah ta'ala kawai ya san wato irin idrakinta da matsayinta da irin baiwa wanda Allah madaukakin sarki ya yi mata, ta yanda za mu ga cewa dai alal hakika ba haka nan kawai ta zama sayyidatu nisa'il alamina ba, ainihin wato aiki ne, kaulan wa fi'lan ta yi aiki ne ya zama na kenan cewa ta zama sayyidatu nisa'il alamin, kamar yanda ya zo kan cewa tun farko ma wannan suna na Az-Zahra alaiha salam wannan tasmiya ya zo ne saboda ainihin wato haske wanda bigiran ibadanta yake, ya zo kan cewa idan dare ya raba ta tashi tana sallah, to wannan bigiran da take sallah sai ya zama kenan cewa yana haske, yana haskaka ga mazuwa sama, kamar yanda mu anan muke ganin taurari, to haka kuma su ma mala'iku in suka kalli ƙasa za su ga wato wannan bigire na sallan As-Siddiqatul Kubra alaiha salam ya zama na kenan cewa yana haske, yana ainihin wato haskaka ainihin sama, wanda mazuwa sama suna ganin hasken wannan wuri. To Allah ta'ala za mu ga cewa Allah ta'ala ya yawaita dangoji da ɗaukaka na ita wannan bawar Allah, wanda ba mamaki in mutum yana ta jin ainihin wato bayani don gane da ita sai ya ɗauka cewa ai ba mamaki ta kwashe shekara da shekaru ne a wannan rayuwa, wataƙila ko ta shekara 80 ko 90 ko 100 ko ɗaruruwa ma, amma kaga ruwayoyi suna bayani kan cewa duka shekarunsa ba su wuce kamar 18 ba, a wayannan ƴan shekaru kacal ƴan 18 ɗin nan shine duk ta yi wannan aiki, shine duk ta samu wannan matsayi, shine ainihin duk ta kai ta ratsa wayannan ainihin wato marahil. To saboda haka al'amarin sayyida alaiha salam al'amari ne babba, kuma gurgurdan yanda muka fahimci irin alkadarinta da matsayinta, to kuma gurgurdan yanda za mu fahimci muni don gane da irin wancan mummunan ta'addanci da keta alfarma da cin zarafi wanda aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin alal hakika in mutum yana magana don gane da menene ya samu sayyida alaiha salam, to lazim a lokaci guda yana batun abin da ya samu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tunda ruwayoyi sun yi bayani ko dazuma ambata cewa ainihin wato fiya lita shi da kanshi ya faɗa kan cewa ita wata tsoka ce da gare shi, wani bangare ce tasa, saboda haka duk abin da ya same ta ya same shi, duk abin da aka yi mata shi aka yi ma, a gani? To saboda haka za mu ga cewa alal hakika irin abubuwa masu tayar da hankali munana da keta alfarma wanda aka yi ma ita Siddiqatul Kubra alaiha salam, to lalle babu shakka an yi ma manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin da akwai kiyaye matsayinsa da kiyaye alkadarinsa, to kaga duk ba za a yi mata wayancan abubuwan da ya kasance ainihin wato an yi mata ba. To amma tarihi ya tabbatar dai yanda ya zama na kenan cewa aka ci zarafinta ba a kiyaye alfarmanta ba, aka kai hari gidanta aka karya ainihin wato kofan gidanta, duk da sunan ana neman a tilasta Imam Ali alaihi salam da mutanen da ke wannan gidan kan cewa ainihin wato su yi mubaya'a wanda ta kasance batila, wanda ta kasance mara tushi, tunda dukkan su sun san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya wasiya ya yi bayani kan cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyu maula,
kowa ya san wannan fiye halitta ya gaya musu to saboda haka bayan fiye halitta kuma wani dalili zai kasance za a yi ma wani ba Imam Ali ba mubaya saboda haka Siddiqatul Kubra tace sam wannan ba zai yi ba kowa ya san cewa Nana Fatima alaiha salam hatta bar duniya ba ta yi ma kowa mubaya ba sai of course da ma ainihin wato mubayanta na tare da ainihin wato Imam Ali tun wancan mubaya na gadir wanda maza da mata da kowa da kowa yayi to wannan shine mubayan nata saboda haka Imam Ali alaihi salam ya zama ne kenan cewa shine imamin ta kuma shine ainihin wato wanda ta yi ma mubaya to kuma wannan shi ma yana daga cikin muhimman adwar ayyuka wanda sayyida alaiha salam ta yi lokacin wafati bayan wafatin fi ya halitta alal haqiqa ya zamana kenan cewa kuka wanda ainihin wato sayyida alaiha salam ta yi ba kadan bane wanda in mutun ya ga kukan da ta yi shi ma ainihin wato wannan zai sa shi kuka ta yanda ya zamana kenan cewa ba dare ba rana kullun tana cikin kuka ne tana juyayi a gani don gane da rasuwan fi ya halitta sannan kuma musibu suka ƙara ƙaruwa kan cewa ga rasuwan fiye halitta sannan kuma bayan haka ga kuma masa'ib wanda aka zubo ga ahlul bait alaihimu salam bayan fakuwan fiye halitta ga wasiyan wasiccin da yayi ya kasance aka yi watsi da wannan wasicci aka yi ma wannan wasicci ta waye kuma wannan ma bai isa ba ana yunkurin yanda za a tilasta amirul mu'minin alaihi salam da sauran mutanen gidan ya zamana kenan cewa a dankara musu wato wata wasiya ta daban ko wani umarni na daban sabanin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to anan ma zamu iya ganin jajircewan sayyida alaiha salam yanda a tafau bata yadda da wannan ba ka gani wanda kuma wannan yana ƙara nuna mana mazlumiya na sayyida alaiha salam ta yanda ya zamana kenan cewa ga abinda hukuma ta doro akai ita kuma tace san ba haka bane yanzu misali a ce kamar a yanayin shekarunta muna batun shekara 10 sha wani abu ya zamana cewa ta yi muwajaha ne da sulta da karfi na hukuma a wannan lokaci shi ma zai kara nuna mana irin jajircewanta ta bangare guda ta ɗaya bangaren kuma zai kara nuna mana irin wato mazlumiya wanda ta fiskanta da ainihin wato rashin tsoronta da kuma ainihin wato jajircewanta to saboda haka a lokacin ta yi ta kokari tana ta ankarar da mutane ya zo cewa a daidai wancan lokacin ita sayyida alaiha salam idan dare yayi ya zamana kenan cewa shi Imam Ali alaihi salam yakan dauke ta akan dabbansa suna zagayawa majalis na ansar inda suka ga gungun mutane sai su yi musu bayani ta ce musu ainihin wato ita ce wance kuma ta yi bayani ta tunatar da su don gane da wasiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin ban mamaki wa wancan lokaci sai mutane suna cewa kash ya diyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin da kike gaya mana da a ce kin zo kin gaya mana kamun mu wannan mubaya da ba haka ba ko ba lura ba wannan da ban mamaki yayi irin al'ada irin ta mutane ko wasiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na gadir ya kasance a cikin watan Dhulhijja ne to sannan kuma wafatin fiye halitta ya zamana cikin safar ne wafatin sayyida alaiha salam shahadanta ya kasance cikin ainihin wato Juma'atul Ula to duk ana batun yan kwanaki ne fa to shine har mutane sun manta to alayat halin da haka suka rinka fada suka ce wai su sun manta ne da an zo an tunatar da su da ba haka ba to yanzu kai fi sabilillahi tunda kaje an ce maka hadisin man kuntu maulahu to ka taba manta ta yi tun shekaru da yawa ba ka taba kaji wani hadisin ko to ka manta to ya za a yi wanda shi da kunnen shi ya ji ya gani kuma da idon shi ya gani bayan yan kwanaki ce ya manta wani irin mantuwa ne wannan da ban mamaki ko wala Allah dai ba a so ne ko ba a lura ba amma ai zai wuya a ce ainihin wato mutum ya manta tunda yanzu kai dinnan misali ta yi tun shekarun baya kaji wannan hadisin kuma baka manta ba a gani to kuma saboda muhimmanci wannan abu za mu ga cewa alal haqiqa
abu ne babba mai tarin muhimmanci wannan wasici wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yace kuma abi to sayyida alaiha salam hankalinta ya tashi kwarai da gaske bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ta ga misali ba wai misali wai don ko tana kwadayin ya zamana kenan cewa mijinta ainihin wato shine jagora ko kaza wannan duba shine ba a'a amma ta sani hakikatan cewa rashin bin wancan wasicci nafiyan halitta wannan halaka ce babba abin da ya tayi mata da hankali kenan cewa haza ay al'umma daga rasuwan fiye halitta za su tashi daga wannan turba ne saboda haka ta yi iyakacin kokarin ta tana ta zagayawa majalis na su ansar kenan tana ankarar da su cewa fa kada ku manta gafa abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara to sai mutane su ce kash ya diyar manzo Allah da a ce kin mana wannan bayani kamin mu yi ma wannan mutumin mu baya ai da ba haka ba to daban mamaki ai mutane su ce sun manta wannan babban abu muhimmi wanda alherin duniya da lahira ya doro ne akan wannan kaman ruwayan Imam Ali a cikin kitab Sulaim ibn Qais Imam Ali yana fada a wani kauli wato a wata ruwaya yana cewa law annal umma ittaba'uni منذ an qabada Allah nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim ragadan ila yawm al-qiyamah Ali Muhammad Imam Ali alayhi salam yace da a ce wannan al'umma tun lokacin da Allah ta'ala ya karbi fiye halitta yace da an bi shi yanda fiye halitta yace a bi shi ya ga mu mutane cewa shine wasiyinsa yace to da an bi shi to da mutane za su ci arziki daga birbishin su daga saman su kenan daga kuma karkashin kafafuwan su ragadan cikin yalwa ila yawmil qiyamati da ba a taba yin talauci ba ha gadi yanzu dubbala inan da wahalan nan da kake ciki a Najeriya da dubabu shi ha gani in gari ya waye sai dai kawai ka wanke hannu ka tsoma a kwano kai ta mika da yamma kuma ka zo Husainiya shikenan Imam Ali alayhi salam yace da an bi wannan wasici shikenan a duniya tun daga duniya za a shiga aljanna bare kuma in aka mutu kamar yadda yazo a hadisi ha gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace da a ce mutane sun yi ittifaki a wajen kaunar Imam Ali da Allah ta'ala bai halicci wuta ba wuta nan da kake ji da a ce kowa yana son Imam Ali to wutan kuma ta ciwa ne ta ci masa son Imam Ali ha gani to muna batun cewa ita sayyida alaiha salam da ta ga an ga da ta ga an yi wannan inhirafi to hankalinta ya tashi ta nuna damuwa kwarai da gaske kan cewa to ga fiye halitta ya rasu ya bar al'umma akan hanya madaidaiciya wanda in suka bi wannan hanya tsakanin su da aljanna tsakanin su da tsira kawai mutuwa in aka mutu akan wannan to za a shiga aljanna ne to amma sai kuma abin ban mamaki sai gashi ainihin wato an kauce to saboda haka hankalinta ya tashi tai ta ainihin wato juyayi tana jawo hankalin al'umma akan ainihin wato wannan karkata wanda tai kuma na'am alal haqiqa gudunwa da ayyuka wata wanda ita sayyida alaiha salam tai suna da yawa shi wannan janibi na kokarin dawo da al'umma akan tabarki wannan ɗaya ne kawai daga cikin irin abubuwa wanda ta yi masu yawan gaske kuma kamar yadda muka sani a daidai wannan lokacin ta yi hudubobi da dama saboda ganin wato inhirafi wanda al'umma ta shiga na kauce ma wasiyan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai hudubobinta da dama wanda an sajjala su wanda take ainihin wato an karar da al'umma akan wannan batu saboda wani abu ne wanda ya kasance babba muhimmi ita rayuwa kanta kamar yadda muka sani kowane mutum akwai wata tambaya daya rak wanda
ita ce tambayan da babu ita a rayuwarsa, kuma ita ce tambayan da tafi komi muhimmanci a rayuwar kowane mutum. Wannan tambaya kuwa ita ce wai ainihin wato ni dinnan idan na mutu wanne daga ɗayan gidaje biyu zan shiga? Wannan fa shine abin da yafi muhimmanci a gare ni da gare ku daga ma kowa da kowa, ko yawa. To fiye halitta kamin ya bar duniya ya shimfiɗa ma mutane abinda idan suka yi za su kubata daga wuta su shiga aljanna. To sai ya zama na kenan cewa ba a je ko ina ba, yana rasuwa shi kenan, kuma aka tashi daga ainihin wato wannan turba ɗin. Allah ta'ala ya bani cewa faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, a gani duk wanda aka nisantar da shi daga wuta eh aka shigar da shi aljanna to ya raba wuta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayani, ya zo ya wasici kan cewa to ga wasiyin sa, in aka bi shi to za a shiga aljanna kuma za a kubuta daga shiga wuta. To menene yafi sauki akan wannan? To amma cikin lokaci kankani ha an manta da wannan, wanda kuma za mu ga cewa wannan abu ne wanda yake da muhimmanci kwarai da gaske. Bin munasaba za mu ga cewa hatta wannan zamani namu Allah madaukakin sarki ababin ludufinsa da tausayinsa da kaunansa a gare mu, Allah ta'ala bai ban mu da wayancan ainihin wato nasosin ba misali har wannan zamani namu, ko ga kullun ayoyi suna ta bayyana a gare mu saboda abin da ya shafi ainihin wato matsayin sayyida alaiha salam da kuma mijinta da ƴaƴanta. Ga zamana kenan cewa hatta wannan zamani namu akai-akai Allah ta'ala yana ta nuna mana ayoyi, ba za ku rasa ainihin jin abin labarin wayansu ayoyi da suka bayyana ba ƴan kwanakin baya wannan watan da muka wuto. Yanzu muna cikin Juma'atul Ula, ko to a cikin Rabiul Thani ya zamana kenan cewa ƴan uwa akwai ɗalibai ƴan makaranta na garin Shanono sun yi muzahara wata rana haka zuwa wani ƙauye kusa da su. To sai zamana kenan cewa yanda aka saba ganin ayoyi, Allah ta'ala ya ƙara bayyanar da ayoyi abin da giraji zai suka rubuta a sama Allah, suka rubuta Muhammad, suka rubuta Ali, suka rubuta Hussein. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A wannan karon sai aka ga rubutun da ba a taba gani ba a sauran lokuta, tunda mun san cewa tun tattakin 40 ayoyin nan suka yi taba yana a wurare daban-daban. To wannan karon sai zamana kenan cewa sai ga rubutu karara, man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu. Kuma wani abin ban sha'awa shine wannan rubutun tun goshin magariba, kamin a yi sallar magariba, to kuma da yake ya dace da dare ne ainihin wato na hasken wata har ƙarfe 9 na dare, ko ba a lura ba? To saboda haka wannan abu Allah ta'ala kadai ya san girmansa da muhimmancinsa, ko ya zamana kenan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya ya ce ga yanda za a bi. Kuma kamar yadda shi kan shi Imam Ali alayhi salam ya faɗa, ya ce inda za a bi wannan to shi ke da mutane ba su da matsala a duniya, bare kuma in aka je lahiran kuma. To amma abubuwan da suka faru ya kasance aka kauce ma wannan wasiya. Muna batun cewa As-Siddiqatul Kubra alayhi salam hankalinta ya tashi wajen ganin gaggawan mutane wajen fandare ma wannan wasiya, wannan umarni, saboda haka ta yi iyakacin abinda za ta iya yi na kokarin ainihin wato jawo hankalin mutane da dawo da su ainihin wato kan hanya ba daidaiciya, ainihin wato kan hakikanin abinda ya kasance shine daidai. Saboda mene? Saboda burinta na ganin cewa al'umma ta samu tsira, ba wai saboda ainihin wato tana da wani sha'awa ne na musamman, ko domin a ce ainihin wato mijinta ne jagora ko kaza kaza, yanda wayansu wayanda ba su fahimci yanda al'amura ba suke kawo wayannan ainihin wato ruɗa ne. Rashin sanin
alkadarinta da matsayinta shi yasa ma ake samu ainihin wato wayansu mutane suka yi mummunan fahimta cewa ainihin wato kenan ko su shiga rudani dangane da ainihin wato abinda ya shafi matsayinta tunda ainihin wato kenan akwai abubuwa da dama wanda suka faru yanda ta yi ta kokarin ta kafa hujja dangane da ainihin wato abinda ya shafi misali kamar fadak wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bata akai ta jayayya da ita akan wannan to wani sai su shiga rudani su ce eh to ko dai kuma ita ce take da gaskiya ko kuma ainihin wato wanda suka yi jada ita ko su ne suke da gaskiya to wannan dun rudani ne da kuma rashin sanin wace ce ita ainihin wato sayyida alaiha salam in mutun ya san cewa na'am ita ma'suma ce kuma ya san kan cewa ainihin wato Allah yana yarda da yardanta yana fushi da fushinta to wannan fa yana nufin cewa duk inda aka samu sabani tsakanin sayyida da ainihin wato wani mutum kowa ne shi to wannan yana nufin cewa ita sayyida ita ce kan daidai kuma wanda ya ja da ita ba kan daidai yake ba dole hankali ya hukunta wannan bare kuma in ka zo ka shiga nasosi wanda suka tabbatar da ainihin wato isma na ahlul bait alaihi salam ko kuma khususin abin da ya shafi ita kanta sayyida alaihi salam abin da ya shafi wato isma dinta a gani to alal hakika al'amarin sayyida alaiha salam al'amari ne wato babba ta yanda ya zama na kenan cewa mai hankali dole ya tsaya kaifi ɗaya tare da ita saboda ainihin wato anan tsira take a gari in ya zama na kenan cewa kana jin bayani ko kana karatu kuma ka ji ainihin wato an samu jayayya tsakanin sayyida da wani to kada ma ka bata lokacinka kasancewa ita sayyida ita ce akan daidai kuma shi wanda yayi ja da ita ba kan daidai yake ba kowane ne shi wannan shine ainihin wato tsira a gare ka kuma shine alheri a gare ka kuma ainihin wato abinda wani abu wanda muke so mu tabbatar anan shine cewa shi abinda ya shafi kaunan ahlul bait alaihimus salam abinda ya shafi kaunan sayyida alaihas salam abu ne wanda ya kasance ra'ayi a kowane lokaci ba batun tarihi bane na'am Allah ta'ala wannan zamani gashi yana ta nuna mana ayoyi wanda zai tabbatar da wannan amma abinda muke cewa shine kaunan sayyida alaihas salam da farin ciki da farin cikin da juyayi da juyayinta to wannan wani abu ne mai amfanarwa duniya da lahira yana amfanar da ainihin wato wanda ya danfaru da wannan a gani to saboda haka zamu ga cewa wayannan taruka namu babu shakka suna da tarin muhimmanci kuma kamar yanda bayani ya gabata taro ne na kwana uku ko wanda zamu ga cewa bayanin da aka yi yanzu duk dai kawai shimfiɗa ake ko ba a lura ba yanzu ba kai ga hakikanin ainihin wato abin da ya faru ba kuma ya kai ga ainihin wato shahadan nata duk ba a kai ga wannan ba duk wannan dai muna shimfiɗa ne kan cewa zukatanmu su dan faru da ita sayyida alaiha salam da ƙarshe ababin jaddada mana cewa na'am dan faruwa da ita abu ne mai amfanarwa duniya da lahira kuma a kowane zamani abu na ƙarshe zan ambata mana abin da ya faru dangane da wata sister lokutan baya wanda ya kasance ainihin wato ba ta da lafiya tana ciwon ajali to ita mai jinyanta daga baya lokacin da muka je ta'aziyya sai take ba mu labari take cewa ɗan mintoci kaɗan kamin rasuwan ita wancan sister ɗin sai take magana ita sister da take ciwon ajali take cewa sanunku da zuwa ku zauna mana to ita wannan mai jiyan ta duba bata ga kowa ba tace da waki ke magana sai ita sister tace abinna yarinya ce ma mai karancin shekaru don ko aure bata yi ba haka sai take cewa abinnan ba ki gani ne ga sai da nan ta zo a ba ta kujera ta zauna mana ga sai to ba ai minti 10 ba sai ta rasu saboda haka ko a wannan zamanin in dai mutun ya dan faru da sayyida to ya sha korumin sa insha Allah lokacin mutuwan ka za ta zo ta tafi da kai insha Allah to insha Allah zamu yada zango anan kuma zamu yi shirin sallah ko
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله لمن حمده. الله أكبر.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sujud. Allahu Akbar. Bihawlillah. Ya Allah. لا إله إلا الله الحليم الكريم. Allahu liman hamida.
الله أكبر سجود الله أكبر الله أكبر وحمني وجبرني وحمني وعافني وعافني لما أنظرت إلي من خير المتقية الله أكبر الله أكبر سجود رب صل على محمد وعلى محمد وعجل المبارك الله أكبر الله أكبر بسم الله والحمد لله والأسماء والحسنى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد وتقبل شفاعته في أمته وقرب وسيلته وارفع درجته العليا بحول الله يا الله بسم الله الرحمن يا الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان الله سبحان الله سبحان الله وصلى على محمد وعلى محمد فارجعه سمع الله لمن حمده سمع الله لمن حمده أهل الكبرياء والعظمة والجود والجبار الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله رب صل على محمد وعلى محمد عجل فرجه الله أكبر الله أكبر اجبرني واهدني وعافني وارزقني لما نصرت الله أكبر الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان الله رب صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه وجعل لي من امري فرجا ومخرجا الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. بما فاتي وكوني شكاوما بلتتفني نشيما كوبانا ما نكيبه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. زمفارا دا تايا مجاجي دا شو عزم الله اجورنا واجوركم بمصابنا بسيده نساء العالمين.
jajang